Kyakkyawan lafazi wannan fuskar masoyi ne Yusuf in mutuwa ke kawo sako a gare ku. Tantabara tarce kwai tarce zamani goma. Tantabara tarce kwai tarce zamani goma. Tantabara tarce kuma kwai tarce kuma zamani goma. Haka an tabara tara kwai tara ta tarce wannan zance ne. Ta ta gari tara inda mutum tarce wannan kauna ce. Ta magana ta ayo kuma zan da. Gunzance na gudu ba a tsaye da gada. Ga sako ga masoya na zana fada. Komai kun kaji guna karku kula wannan shirme ne. Komai kun kaji kaina an ka fada wannan karya ne. Yale mai zagi hasada ne. Dan ya ga Allah ya daga ni. Babu ko ba yadda zai da ni. Komai abinsa ba ya cimmin dan kuwa na zarce. Na waka ranfe kabin lallai na dace. Mahaifiya ta tattaga ni. Mari na gwiwa tattaba ni. Kullum haka an tagare ni. Fatan alkhairi takkayi min kullum na gode. Babu abin da nake da shi zan ba ku masoya na gode. Fuskar masoyi ke ta shege. Ga wanda ke ci bai da auki. Miyar kubewa ke da yauki. In nutsuwa sunan mai yin wakan dan ni ba ko ne. Yan inuwa gwarzon ku ya tada ne wannan farko ne. Domin ko gane ta turfi na. Shigar kuwa ne a na. Sannan ya zama ginshiki na. Ku yi hakuri yanzu na fara wannan farko ne. Gani da ku na zo mu zauna har mai sabo ne. So an ce ruwan zama ne. Taimaki abun gudu ne. Muriya ne wa kaniki na. Shi ne ya bani baiwar da ni nake ta wake a ake ta shi na.